aka karaya. Mene ne karaya? Ni ban santa ba ma. Allahu akbar. Ni dai na san duk abin da ya zo Allah ne ya kawo shi. Da haka babu zancen a ce an yi wata kaya akan kowane irin abu. Su godiya da abin da Allah ya kawo kuma a karɓa kamar yadda ya kamata. Alhamdulillah. Allah taimake ka, na yi buɗi iya abin da zan iya yi biya zuwa yanzu ga abokan aiki na da malam ladan salu gidan rediyon tarayya na kaduna wanda su suka shirya na suka fasalin musamman dante mai martaba munna da kuma malam umar tudun wada na gidan rediyon freedom. Su ne waɗanda aka shirya za mu yi waɗannan yan tambayoyi zan sa wakafi a nan sarki ya yarda Ko dai aya za ka To, tare da godiya ga Allah maɗaukakin sarki da kuma girmamawa wacce ba ta da misali. A lokacin muna yara ƙanana a garinmu Bauchi, duk lokacin da aka ce za a taho da mu Kano, jajibiran tafiyan ma bacci sai ya gagara saboda ɗoki. Za mu zo birni. Ko kuma a ce, ya Allah an yi wani gagarumin biki, to muna rige-rige mu ga a jerin sarakuna sarkin Kano ya shigo fage. Sai gashi Allah cikin ikonsa ya kawo mu wani lokaci da alfarma ta kawo mu ga mai martaba. Sai gashi yau ana taɗin shekaru 50 da kasancewa mai martaba a kan karagar mulki. Kamala da daidaituwa da ado da daraja da ɗaukaka da haskakawa duka suna dunkule. Wannan na taƙaita ne a cikin shekaru 50 ɗin da suka shige. To in an ce mutum ya shekara 50 yana abu guda, kowane irin abu ne abin da mamaki, saboda a yanzu a ƙasar nan in zan iya tunawa sarkin musulmi sa abubakar Allah ji kansa da gwamna awan da lami ɗan adamawa, kusan sai mu ce su ne zan iya tunawa yanzu da suka yi shekaru 50. Amma a yanzu a fage in akwai sarakuna